Assalamu alaikum ƴan uwa masoya annabi. Za ku saurari bege daga bakin Ibrahim Ja'far Lawan Marwa Musa. A sha sauraro lafiya. Manzon Allah abin yabo na Khadija ta ango na Aisha. Manzon Allah abin yabo na Khadija ta khairul anbiya. Manzon rasulu ya nabiyul kullu. Kaminu ikililo ya hasken kullu. Ni shi na daga a duniya da kiyama khairul anbiya. Na tsaya gun annabi na annabi baban Fatima Zahra. Na tsaya gun annabi na annabi baban Fatima Zahra. Yaban nabi shi na kama cikin dare ko da rana. Ibrahim kai da ce tun da ka kama abin yabona. Ki rike Na rikewa ku rike, mu rike mu rike tsamma mu da ma'aiki babba. mu ga hanyar dacewa mun so ga amina. Wanda ya kama ma'aiki sam bai tabewa. Baba annabi mu bi annabi ya da hana nurul huda khairul anbiya manzo sayyidi. Ya Allah ka yaɗe mu darajar Rasulullah, mace arzikin manzo a Rasul Saifullah. Mu bi annabi, mu bi annabi, ya da'ana nurul huda khairul anbiya manzo sayyidi. Ku tashi mu je gun yabon manzo al-Mustafa. Mu tashi mu je gun yabon manzo Allah Mustafa. Ya jama'a ina gwanin ko ni dai ina da shi ne shugaban halitta Muqtar Mustafa. Shine shugaban halitta Muqtar Mustafa. Annaba kai ne wanda na zaba. Annabi kai ne wanda na zaba. Annaba kai ne wanda na zaba. Annabi kai ne wanda na zaba. Annabi kai ne wanda na zaba. Annabi kai ne wanda na zaba. Ni dai ko ina binka sannan zuciya tana son ka. Da ko nake maƙiya manzo na ku daina yin sokar maulidi. Da ku nake maƙiya manzo da ku daina yin sokar mauludi. Ku tashi mu je mi ziyara kabarin Mustafa. Ku tashi mu je mu yi ziyara kabarin A Mustafa. koyaushe Mu lura yabon manzo masoyi akwai daɗi bege mu daddage masoya baban fati.